wadda ke kasuwan Bacci Kaduna. Suka ce ya sunan buta da Hausa. Ya sunan mene? Buta da Hausa. Buta Da Hausa. Sunan buta da Hausa. Na'am. Buta mana. Khadija. Lafiya. Kin rikito Khadija da fatan zaki tara wani makwa. To Khadija shi ana ta da shirin zaɓi da kanka na wasu kwalwa wanda ke zuwa mai saurari kai tsaye da gidan rediyon gaskiya akan mita 102.7 zangon FM tare da ni Ismail Kuli wato miji daɗin Spider. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gajiya. Da wa nike tare? Fatima Usman daga ina? To Fatima Usman ya anguwar Rimi. To tambaya ta nawa za a baki Fatima? Tambaya ta biyar Fatima. Fatima ta canza. Tambaya ta biyar aka ce kyau iri uku ne. To ki kawo mana su Fatima. Kyakkyawan hali? To kyan hali dai kenan ko Fatima? Kyan hali kenan ko? To ɗaya Fatima. Kyan zuciya ƙwarai da gaske Fatima biyu. Fatima. Ki gyara dai Fatima. Fatima kin yi ƙoƙari amma dai kin rikito da fatan za ki tara wani makon. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To wannan ya sauka da fatan zai sake laluban mu. In yanzu kai shirin kana tare da shirin zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa wanda ke zuwa mai saurari kai tsaye da gidan gaskiya akan mita 102.7 zangon FM. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gajiya. To da wa muke tare? Maryam ya haihu Malam Bello. To tambaya ta nawa za a baki Maryam? Tambaya ta uku Maryam ba za ki canza ba? To tambaya ta uku Maryam tambayar cin kyauta ne na taraba suya na kilishi. Suka ce kawo mana kalmomi guda 7 da suka fara da harfan kwa. Akwai ƙwarya ƙwarai da gaske. Biyu Maryam akwai kwakwa. Ban sayar ba Maryam. Yawwa to kin faɗi 3. Kwai ƙwarai da gaske akwai kwai Maryam 4. Wallahi ban siyar ba Maryam. Akwai ƙwaro ƙwarai da gaske Maryam kin faɗi 4. Biyar kika faɗa to mu je to biyar kika faɗa. Na'am. To 2. 3. 4. 5. Gashi nan ke ma kin rubuta baƙin daidai Maryam? Kin rubuta baƙin daidai ai ba haka bane. Maryam. Kin yi ƙoƙari da fatan za ki tara wani makon. To muna godiya in yanzu kai shirin na ce ma za su biyo ma kan 0816221708 ko kuma 0812591258 a cikin shirin zaɓe da kanka na wasu kwakwalwa. Wa alaikum salam. Da wa muke tare? Hafsat Muhammad daga ina? Daga anguwar Sunusi. Tambaya ta nawa za a baki Hafsat?
Hafsat, Na'am. tambaya ta nawa za a baki? Ta bakwai. Tambaya ta bakwai Hafsa, Awwal Ahmad ya ansa mana tambaya ta bakwai. To ta goma. Tambayoyin nawa guda bakwai ne kacal. To tambaya ta biyar. Tambaya ta biyar. Kina ji na? Maryam kina ji na? To Maryam kaman baki tare da mu ko? Hello? Hello Maryam. Na'am. Tambaya ta biyar kina ji na? Aka ce kyau iri uku ne, kawo mana su mu ji. Kyan hali. Kyan hali to ɗaya Maryam. Kyan zuciya. Biyu Maryam. Kyan ɗabi'a. Kyan ɗabi'a Maryam ki dai gyara dai. Kyan tsoron Allah. Maryam. Maryam. Na'am. Kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kin faɗi guda biyu amma dai kin rikito da fatan za ki tara wani makon Maryam. To masu mu ina ga duka-duka a nan zan jalin zamun shirin na wannan rana duk da na ce fa wato wannan shiri ne na farko a cikin sabuwar shekara inda yau tambayoyin nawa ƙwara bakwai ne kacal amma Awwal ne kaɗai Awwal Ahmad Ibrahim Gwaranyo shine ya ansa mun wato tambaya ta bakwai fa a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka na wasu ƙwaƙwalwa wato na cin kyautan salsabil rubi da ke kasuwan bacci Kaduna sai kuma fa dama duk tambayar da aka fafata a kanta kuma ba a samu wato wanda ya ansa ta ba na yi alkawarin dama duk kamin in kammala shirin zan faɗi ansan wannan tambayar to a cikin wannan shiri na sabuwar shekara na farko wato tambaya ta uku tambayar cin kyauta na Taraba Suya ita ne wato kyautan da aka fi ko kuma ce tambayar da aka fi fafatawa a kanta inda aka ce wato a kawo mana kalmomi guda bakwai da suka fara da harfan kwa inda an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wato makira waya sun faɗi guda biyar wasu kuma sun faɗi guda hudu wasu ma sun faɗi guda biyu ne kacal a ciki to su ne nan zan faɗa wa'innan harfofin na farkonsu akwai ƙwarya na biyu akwai ƙwaƙwa na uku akwai ƙwarƙwasa na hudunsu akwai ƙwaƙwalwa sai na biyar wato akwai ƙwalisa kamar yadda ake kawowa sai na shida wato akwai ƙwaiduwa duk da wasu sun kawo ƙwai shi yasa nake barin su saboda duk abu ɗaya ne shine na bakwansu wato shine ƙwarbai shine wa'innan wato guda biyun da ƙwaiduwa da ƙwarbai da kuma wato ƙwarƙwasa su ne kaɗai al'umma ba su kawo ba to duk a madadin wa'inda suka kira mu domin su ansa tambaya da wa'inda ma suke ta neman layi amma ba su samu ba sai kuma wa'inda suke sa kyaututtuka a cikin wannan shiri wato irin su ubale mai na'ura a bakwa sai kuma asid da ke tudun wada Kaduna ita ma tana sa kyautar kati a cikin wannan shiri sai kuma wato Taraba Suya inda fa suke sa su ma wato kyautan kaza da kuma kilishi da tsire da kebab da dai sauran abubuwan da suke sayarwa sai kuma akwai wato tambaya jinjina ta musamman ga Habib Yagod da ke kasuwan bacci Kaduna sai kuma Abdullahi Trading Company wato gidan katifa da ke kasuwan bacci Kaduna sai kuma Salsabil fa wato gidan robobi shi ma da ke kasuwan bacci Kaduna to duk jinjina ta musamman ga resu sannan kuma kamar yadda na ce har ila yau kofa a buɗe take ga wanda yake so domin ya sa kyauta shi a cikin wannan shiri inda na ce zai iya turo min saƙo na katta kwana wato akan lamba 0803282094 wato ga duk wanda yake so ya sa kyauta a cikin wannan shiri zai iya turo min saƙo ta lamba kamar haka wato 0803282094 domin shi ma fa wato ya bada tashi gudunmuwa to jinjina ta musamman ga jami'in da ya sada ni da ku kai tsaye wato Umar Ridwan
sai kuma shugaban gidan rediyon wato Hajiya Zainab Abubakar, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye na wannan gida wato Awwal Ahmad Ibrahim Gwaranyo, sai kuma abokanan aiki na wanda suka tama min wannan shiri ya zo muku irin su Aliyu Ibrahim Hadis da kuma wato injiniya Muhammad Mami. Dukansu ni Ismail Koli da na gabatar da shirin a wannan rana nake cewa maimaicin shirin ga duk wanda bai saurara ba zai zo mai saurare a duk ranar Alhamis da misalin karfe 7 na dare. Sannan kuma za ka iya ziyartar shafinmu wato na YouTube domin kallon wannan shiri ɗungurungun ɗin shi, inda wato adireshin da za ka sa da ka sa wato Ismail Koli wato a YouTube zai fito ma da wannan channel namu, ko kuma ka sa Koli TV inda za ka kalli wannan shiri wato ɗungurungun ɗin shi na zaɓi da kanka. Nan nake cewa wato bisalam da fatan za mu tara wani makon.